To alhamdulillah jama'a, a cewar Muhammad Bagar Galibat ya fito ya ƙara miƙa wa ƙasar Amerikan kunne. Kun san fa har yanzu jamhuriyar musulunci bin su take yi a yanda suke so. Idan sun so a ci gaba da fafatawa, duk da cewa idan suka tsokano ta din harin da za a maida musu, ramuwar gayyar da za a maida musu sai ta linka tasu, sai su koma su gefe kuma sannan su ce a zo a zauna zaman sulhu. Amma da yake jamhuriyar musulunci ba tana bin su yanda suke so ne, sai ta ce to a zo a zauna zaman sulhu. Amma fa a yau Muhammad Bagar wato Galibat ya fito ya ƙara jaddada musu cewa idan kun so ku girmama yarjejeniyar sulhu, ku ne za ku girmama ta, sannan ko mu miƙa wuya. Idan kuma kuka karya ta fa, ku tabbatar da cewa mizal ɗinmu yana nan akan redi ko kuma ce yana nan akan baka, sakasa zami da kuma jiragen yakin mu, sannan ba za mu taɓa bari wani jirgi guda ɗaya ya wuce ba tare da izinin mu ba. Wai a karan kanku da ƙarfinku da jiragenku ku zo ku sa dole sai kun zo kun wuce a bakin ruwan Hormuz, wato kofar na isa kenan, inda ya ce ba ku kuke da ta mallakinta ba, mu muke da mallakinta, sannan mu muna bin ku ne a yanda kuke so a bi. Idan kun so mu ci gaba da faɗa, idan ko ba ku so ba ku zo a zauna. Duk da dai mun san cewa teburin shan shayi ne ko kuma zaman shan shayi ne kawai, maganar sulhu tsakaninmu da ku ko kuma a zauna yarjejeniya ba za ta taɓa yiwuwa ba. Shi yasa muka muku tanadi daidai da ku, kuma muke muku yaren da kuke so ku ji. Idan kun so a zauna, idan kuma kun so ku haɗo ƙarfin ku gabaki ɗaya ku zo ku tunkare mu. Jamhuriyar musulunci wato Iran ɗin jiya ba fa ta yau bace. Iran ɗin jiya, Iran ɗin yau ta matasa ce masu jini a jiki kuma masu ɗaukar mataki a lokacin da aka kai musu hari. Mu ba za mu tsokale ku ba, sannan ba za mu kai muku hari ba, sannan duk abin da ya danganci yankinmu ne da gidanmu ne, abin da ya danganci kofarmu ne da kuma cikin gidanmu ne, duk wanda ya ce zai latsa mu ko kuma yi ƙoƙarin kutse a cikin al'amuranmu, to zai gane cewa Iran ɗin yanzu ɗin ba irin ta da bace, sannan kuma a shirye muke da ku. Duk yanda kuke so mi za mu zo mi da ku. Idan kuka ga sulhu ya karye, to ku tabbatar da ku ne. Idan kuma kuka so ya zauna, shi ma ku tabbatar da ku ne. Amma muna so mu tabbatar muku da cewa makamanmu ba mu ma fara amfani da su ba, yanzu ne za mu fara amfani da su. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, in ji cewar Muhammad Bagar. A ci gaba da addu'a jama'a, ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya gaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba. Iran ta fito fili ta yi magana cewa yanzu babu wani abu da zai tsaida ita ga gina makamin nukiliya a matsayin makami guda ɗaya tilo na kare martabar ƙasarta. Mutane na ta yayata jita-jitan cewa an sake dawo da tsohon yaƙi tsakanin Amerika da Iran. Amma fa gaskiyar al'amarin shine damban ya tashi ne tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata, lokacin da Iran ta kai wani mummunan hari kan wani babban jirgin dakon kaya. Kuma hakan ya faru ne saboda yaƙibin takaitacciyar hanyar da masana tsaron Iran suka saka a matsayin hanyar da za a bi idan an yi dakon kaya. Amma fa Amerika ta yi ramuwar gayya a sirrince. Bayan kasuwar hannun jari ta rufe don gudun kada masu zuba hannun jari su shiga firgici. A inda ita ma Iran ta ƙara mai da martani nan take. Kowa na ta cewa rigima ta dawo. Har Trump ya dawo da tsohuwar barazanarsa a baki, yayin da ita kuma Iran ta fito fili take cewa yanzu babu abin da zai tsayar da ita ga gina makamin nukiliya a matsayin guda ɗaya tilo na kare martabar ƙasarta. Mutane da yawa suna ta mamakin cewa me ke faruwa tun bayan da suka sanya hannu akan yarjejeniyar fahimtar juna. Amma gaskiyar maganar ita ce, Amerika ce ta karya alkawari kamar yadda ta saba. Dukkan yarjejeniyar da suka taɓa sanyawa sai dai su yanke ta a tsakiya idan wani sabon shugaban ya zo, ko kuma su taka ta da ƙafafunsu saboda suna kallon kansu a matsayin gumakan duniya. Iran ta sani sarai cewa ba za a taɓa amincewa da Amerika ba. Shi yasa ba ta taɓa ba su minti guda na yin katsalandan ba tare da ta ba su kashi ba. Wannan babban jirgin ya yi kuskuren bin ta ɓangaren hanyar Oman ne saboda umarnin da ya samu a sirri, domin Trump ya shiga matsanancin tsananin matsin lamba na ganin farashin man fetur da gas sun ƙi saukowa su dawo daidai. Har ma sai da ya ba da umarnin a binciki man fetur na gida na Amerika ko menene dalilin su na ƙin rage farashin man fetur da gas. Sannan ya yi tunanin cewa wannan yarjejeniyar za ta ba su damar keta dokar da suka yi da Iran. Shi ne dalilin da ya sa suka gaya ma jirgin cewa ya keta ta wancan ɓangaren na Oman. Sai dai kuma Iran tana lura da kowanne sashi na ƙaramin wannan takun saƙa. Lokacin da jirgin ya ƙi ji, Iran ta harba masa bama-bamai.
domin aika saƙo ga ɗaukacin jiragen duniya cewa Amerika ba ta da wani iko a mashigin na Strait of Hormuz. Wannan ya zama abin kunya na diflomasiyya a gaban ɗaukacin masu zuba jari a duniya. Don rufe wannan abin kunyar ne Amerika ta kai hari kan Iran. Tana ƙaryar cewa ta bigi matattarar jiragenta marasa matuƙa. Tambayar da kowace ƙwaƙwalwa mai ilimi za ta yi ita ce, ta yaya ne za ka iya bugun abin da ba ka gani? Dukka ma'ajiyar makamin Iran da masana'antu na drones suna ƙarƙashin ƙasa a binne, ko kuma in ce muku ƙarƙashin dutse. To ta yaya za ka iya kaiwa abin da ba ka iya ganin sa hari? Makaryata. Abin da Amerika ta saba duka su ne makarantu, bankuna da kuma gidajen buredi. Har ma binciken harin da suka kai a ranar 28 ga watan Fabrairu ya nuna cewa fa hukumar leƙen asirinsu ta yi kuskure na fasalta makarantar fararen hula a matsayin sansanin sojin ruwa. Bayan wannan haukan na Amerika, Iran ba ta yi wani jinkiri ba a inda ta kai mummunan hari kan sansanin sojoji na Amerika da ke Bahrain, Kuwait, a inda muka hangi ministan harkokin wajen Bahrain ya fito yana kuka da idanunsa yana cewa Iran ta take musu haƙƙin ƙasarsu. Amma sun manta cewa babu laifi a gurinsu don sun ba wa Amerika gurin zama a ƙasarsu fa don kawai a kai wa Iran hari. Su fa suna da sauran baki na fitowa su yi magana. Alhalin fa Iran ta riga da ta tabbatar musu cewa ɗaukar bakin zamba babbar kasada ne a cikin rayuwarsu. Harbin da Iran ta yi wa wannan sansanin ya firgita su, inda a yanzu can da nake muku sun zauna suna tunanin ɗauke wa'annan sansanonin su mai da su can nesa da garinsu. Gara haka, wannan fa ba sake dawo da yaƙi bane ga baki ɗaya. Amerika ba ta da makamai ko lokacin sake shiga yaƙi a halin yanzu, saboda tana tunkarar zaɓe. Kuma wannan zaɓen zai zo musu da mugun zafi. Kuma muddin kasuwar hannun jari ta ruguje a wannan lokacin na rani, to tabbas hakan zai zame musu lokacin jana'izarsu. Suna buƙatar man fetur ya sauka kafin ƙarshen watan Yuli ko kuma farkon watan August. Don haka, ba za su iya shiga wannan yakin a yanzu ba. Amma dole ne fa mu faɗi gaskiya cewa ba za su taɓa haƙura ba. Suna jiran zaɓe ya huce ne domin su yi yunƙurin mamaye Iran, wanda hakan zai zama kuskure mafi muni a tarihi. A halin yanzu kuma, babu wani abu da zai iya tsaida Iran domin wannan yakin ba na ƙasa guda ɗaya ba ne. Babban shiri ne na haɗakar duniya baki ɗaya, wanda aka gina shi domin a kakkaɓo hancin azzalumin da yake tsoratar da kowa. Wannan haɗaka ta ƙunshi ƙasashen China, Rasha da Iran da kuma North Korea. Amerika fa ita kaɗai ce a wannan damba, domin Promised Land ta cire ranta baki ɗaya don ta san ba za ta iya faɗa da Iran ba. Musamman yadda mayakan Hezbollah ke goge sojojinsu a Lebanon a kowace rana. Lambobin sojojin da suka faɗa muku sun mutu a talabijin ku ninka su sau 4 domin ku samu gaskiyar ainihin magana. Mafita ɗaya tilo ga Amerika ita ce ta ja da baya ta fita daga wannan ramin. Domin fa duk lokacin da suka yi yunkurin nuna ƙarfi, ita kuma Iran takan nuna musu cewa ita ce take da ikon sarrafa wasan gabaki ɗaya. Idan har ba su yi komai ba, za su fito a matsayin matsorata. Matuƙar kuma sun yi, to Iran fa za ta ƙare gane sirrin rauninsu. Katangar ƙaryarsu ta riga da ta tsage. Kuma duniya ta riga da ta gano cewa zamanin tsoratarwa ya ƙare ga baki ɗaya. Amurka na shirin ƙaƙaba ma ƙasar China wato sun wani gagarumin takunkumi na musamman. Biyo bayan bincike da kuma rahoton da shi wato sakataren baitul malin ƙasar Amurka ya fitar na cewa a halin yanzu ƙasar Sin China ita ce kaɗai take sayan mai daga hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan wani rahoto ne da wato mai kula da lalitar gwamnatin ƙasar Amurka ya fitar inda ya ce wato Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da saye da sayarwa tsakaninta da ƙasar Sin wato China na albarkatun man fetur ɗin ƙasar na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, biyo bayan barazanar da ita wato ƙasar ta Amurka take ci gaba da yi ga ƙasashen da suke sayan arzikin man fetur ɗin na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ƙasashe da dama sun ji tsoro, amma dai ita ƙasar Sin ba ta bari ba, tana ci gaba da saye kuma tana ci gaba da mu'amala ta kasuwanci tsakaninta da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Ina za ku iya tunawa ba wannan ne karo na farko da ita kasar ta Amurka take kokawa da irin dankon zumunci da mu'amalar da ke tsakanin kasar wato Iran da kuma kasar Sin din wato China ba. Sannan kuma ta sha kakaba ma ita Sin takunkumi, sannan kuma da ita da kawayenta da waɗanda suke sayan duka wato albarkatu da kasar Jamhuriyar Musulunci Iran. Idan za ku iya tuna mun sha gaya muku cewa a halin yanzu kasar China ita ce kasar tafi kowace kasa sayan albarkatun man fetur na kasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran din da kaso 80 din da man da ake saye a yankin Asiya gabaki daya wanda yake fitowa daga kasar ta wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jamhuriyar Musulunci da China sun bayyana kansu a matsayin wasu kawaye na dindindin waɗanda ba za su taɓa sakin dan uwansu ba domin wani macin nan ba ko kuma wata barazana daga wata ƙasa ta ƙetare, wanda ƙasar China ta sha cewa babu wanda ya sai ya koya mata inda za ta saya, ya za ta saya, sannan kuma a wurin wa za ta saya idan tana da buƙatar saya ko mallakar wani abu a duniya. Wato ƙasar Amurka ba ita za ta koya mata inda za ta saye ta ba da kuma inda za ta sayar. Saboda haka babu wani hurumi da wata ƙasa ta ƙetare za ta sa mata takunkumin sayayya ko kuma sayar da abubuwanta zuwa ga wata ƙasa. A halin yanzu dai har yanzu ita ƙasar Sin wato China ba ta hitar da wani martani ba tattare da wannan barazanar ta ƙasar Amurka a kwana-kwanan na cewa takunkumi fa zai shama wato ita ƙasar Sin din kai idan har bata nesanta kanta da albarkatun man ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba a wannan gaban da ake ciki a halin yanzu. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da gabas da da sassan duniya gabaki daya. Shin a ganin ku kasar China za ta daina sayan albarkatun man fetur din kasar Iran saboda kawai barazanar kasar Amurka, ko kuwa ita kasar Iran din za ta dakatar da sayan ma da China da wa'annan albarkatun man fetur din saboda tsoron barazana daga kasar wato Amurka? Mu haɗu ko comment section. Allah ya samu dace. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan safiya mai albarka wanda muna roƙon ubangiji Allah madaukakin sarki shi mana jagora. Kamar yadda kuka sani dai dangane da tattaunawa tsakanin Amerika da Iran, wanda kuma shugaban kasan Iran ya fito yana cewa tattaunawar su ta yi kyau kuma ana sa ran komai zai kawo karke, sai dai ya ga a social media wa suna ta yawo da abin da ba shi bane, kuma social media suna ɗaya daga cikin abin da suke ƙara ta'addara in an yi gabas su kuma su kudu. Wannan abubuwan na ɗaya daga cikin abin da ke haifar da matsala, wanda kuma suna ganin ba daidai bane. A sakataren tsaro na kasan Isra'ila yake cewa shi bai ga wani amfanin yarjejeniya ba, kuma shi yasa yanzu a rikicin da ake ciki yasa Amerika ta ce ta janye tsakaninta da kasan Isra'ila, wanda kuma su hakan ya masu daidai saboda su ma yanzu suna zama masu cin kansu ne dama, kuma yanzu ma za su sai dama da wasu kasashe makamai, wanda kuma haka suna ganin cewa abu ne wanda ba zai yiwu ba a cikin wannan lokaci. Sai abin da ke faruwa shine yanzu suke ganin cewa idan har tunda an samu daidaito tsakanin Amerika da kasan Iran, ana ganin zai kawo kasashen Laraba cikashi kuma zai haifar masu da wani matsala ko haɗa mara idanu, wanda kuma yin hakan suna ganin cewa wa'ansu da kasashen Laraba dama ba su hakan ya kasance ba. A daidai kwanakin nan kuna kallon da wa'ansu kasashen Laraba suka sai kaya daga kasan Isra'ila domin kayan makamai, wanda kuma su ma domin kariya kan kansu ne. Sai dai Oman da kasan Iran sun haɗa kai cewa duk wanda zai wuce ta musu nan sai ya biya haraji, kuma wannan yanki nasu ne, wanda kuma an kasashe suna ganin cewa abin da aka yanke ba daidai bane. To wa'annan su ne abubuwan da suke ci gaba da faruwa a zahiri a yanzu, wanda kuma matsala ta kasan tsakanin Russia da kasan Ukraine har yanzu ba a san yadda za a samu maslahan nan ba, saboda menene Donald Trump a Russia shugaban Vladimir Putin ya ki amincewa da har yanzu ya ce yana nan yana cikin tunani ne. A daidai gida kasa Najeriya kuma kuna ganin cewa kacallan shugaban ta Addini yana cewa yanzu ma yana sa ran za su fara sace a gwamnoni, idan suka ce yau za su fara kuma babu wanda isa yana su kuma za su sace gwamnoni a hadar su ce za su sace gwamna. Sun san gwamna yana tafiya tawaga da makamai da sojoji da 'yan sanda, saboda haka ba za su iya kama kowane gwamna ba, saboda haka abin da suke yi duk kodari ne. Wayannan su ne abubuwan da suke faruwa a cikin gida yanzu haka, gida da waje, na kawo muku su a takaice. Dan da an jima za mu haraɗo labaran da nake so haɗo muku a kowa su sirkan labarai za su fito. Ina sa ran insha Allah wannan da an jima zan kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni na ku har kullun Idris Haruna Binama nake cewa a huta lafiya. Uba shugaban kasa, uwa ministan ilimi da kuma wasanni, sannan kuma ɗa shugaban rundunar sojojin ƙasar gabaki ɗaya. Wato kamar da kuka sani dai, halin da ake ciki a halin yanzu a ƙasar Uganda, Yoweri Museveni shine shugaban ƙasar Uganda tun daga shekarar 1986 zuwa yanzu. Sannan kuma uwar gidansa wato Janet Kataha ita ce wato first lady tun daga waccan shekarar har zuwa yanzu. Sannan kuma tana rike da kujerar ministan ilimi na ƙasar Uganda, sannan kuma da ministan wato wasanni, wanda ba kasafai aka saba gani ba kasashen duniya. To ba shi zai fi baku mamaki ba, shine mukamin dan shi na zama shugaban rundunar tsaron kasar wato ta Uganda gabaki dayanta, sannan kuma babban mai gallaza ma tare da cin zarafin yan adawa da kuma yin mulkin kama karya a kasar.
Muhoozi Kainerugaba wanda shine shugaban rundunar sojojin wato ta kasar Uganda, wanda shine makamin da mahaifin shi wato Yoweri Museveni yake amfani da shi domin musguna ma 'yan adawa, take masu haƙi tare da yin kuma aika-aika a wurin gabatar da salon mulkin shi a kasar Uganda, wanda ko a zaben da ya gabata babban dan shi ne ya taka muhimmiyar rawar murƙushe 'yan adawa tare da hana yin nasarar jam'iyyar adawa. Kwana-kwanan nan ya samu matsala da kafafen sada zumunta, sannan dan ya fito ya gaya ma duniya cewa bai da 'yancin 'yan jarida ba, sannan bai da 'yancin faɗin albarkacin baki a kafafen sada zumunta ba, wanda ya kulle wani babban talabijin na kasar a halin yanzu, wanda suke aikin fafatuka sannan kuma da tona asirin gwamnati da musgunama wato 'yan ƙasa da gwamnatin take yi. A halin yanzu dai ya ce 'yancin faɗan albarkacin baki da 'yancin 'yan jarida babu sha ƙasar Uganda. Wannan shine karo na farko da aka ga wani irin mulkin kama karya da ya bayyana a ƙasar ta wato Uganda, ko kuma a ce a yankin Afirka, wanda uba da matarsa da ɗan shi za su haɗa kai domin yi ma ƙasa da 'yan ƙasa mulkin mallaka a zamananci, ko kuma a ce a bautar da su a zamananci, wanda ake ce ma modern slavery. Ƙasar Uganda wata ƙasa ce wacce 'yan adawa ba su isa su shakata ba ko kuma su yi numfashi hankali kwanci, saboda shugaban ƙasar azzalumi ne, uwar gidansa azzaluma ce, sannan kuma babban ɗan shi azzalumi ne, wanda suke haɗa kai da fata domin ganin cewa sun ci gaba da mulkar wato wannan gwamnati. Duk gwamnatin da kuka ga cewa ba a ba 'yan adawa dama da 'yan ƙasa dama su sake zaɓi abin da suke so, to ba sai an gaya muku mulkin zalunci ake ba. Ashe duk abin da yake faruwa a wasu ƙasashe idan ka ji na wata ƙasa sai ka ce naku ba komai bane. Wannan shine kaɗan daga abin da samu a ƙasar Uganda. Ku bibiyi abin da suke faruwa a ƙasar Uganda tsakanin mulkin Yoweri Museveni da matarsa da kuma babban ɗansa. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas da tsakiya da sassan duniya gabaki daya. Shin a ganin ku da a ƙasar ku ake wannan mulkin zalunci, menene za ku yi? Allah ya samu dace. Wato shugaban Oman Haitham bin Tariq ya tafi Faransa. Bari ku ji wani munafurci da abin takeici game da zuwansa Faransa nan. Ya tafi Faransa domin su kulla alaka da Faransa, wanda rabon da wani shugaba daga Oman ya tafi Faransa, Paris kenan, domin wani ziyara ko da abu, yana neman shekara 40 sai wannan karo. Ya je yana magana ne akan yana so su kulla kyakkyawan alaka tsakanin Oman da Faransa. Sannan kuma wato abin da zai baka mamaki, su kulla kyakkyawan alaka da Faransa da kuma wai regional security na Middle East. Yanzu kai idan wannan yana da wayo ya ga abubuwan da suka faru a Middle East tsakanin yanda kasashen Laraba su Gulf da su Hawaii suka gayyaci America saboda regional security da abubuwan da ya zo ya haifar, dan Allah da yanzu Iran take kira da su zo su nima security din su da kansu ba tare da an kawo wani external influence ko wani external power ta kawo musu dauki ba, laifi ne. Amma dan matan nan ka duba da Iran suke je zuwa suka zama da shi akan cewa za mu karba kuɗi a Strait of Hormuz, za mu rika raba kuɗin nan da ke. Amma wai shine tashi ya je Faransa wai saboda regional security ta basu security, ya basu project na wata management din su dala euro biliyan 2 project ya ba mai Faransa. Abin takeici da zai baka mamaki shine daga cikin ziyarar nasa wai Faransa ta convince ɗinsa akan cewa shi yana goyon bayan Strait of Hormuz wai arka wucewa kyauta kar aka karɓa ko sisi. Ka duba dan matan da ya je neman kafa tattalin arziki, an zo har gida an ce maka an karɓa kuɗin nan da araba da kai. Wai tattalin arziki Faransa take da shi a yanzu da ta baka? Menene Faransa take da shi za ta ba mu wannan mutumin wanda a yankinsa mutanen yankinsa ba za su bashi ba? Dan Allah ku ya haƙuri zan yi wannan tambaya, dan Allah munafurci a cikin al'adun mutanen nan ne su rika munafurtan junansu. Akwai wanda muke magana yake ce mu Balarabe ba shi da munafurci, shi baya ƙarya ba. Wannan ba munafurci ba ne. Duk lokacin da ka nima ka ba su kariya sai sun nima su nuna maka su mutanen banza ne yawancinsu. Ka gaya mun ta yaya wai Oman za ta je wurin Faransa ba su suka gayyace shi je shi da kanshi ta shi je ce just imagine ka je ka ba su kwangila na euro biliyan 2 su zo su maka wata management, duk wannan yankin ba da za su iya maka wannan. Da yan uwanka Laraba ba su da ilimin da kimiyya da za su baka wannan, sai ka tashi ka je. Ka duba yadda mutanen ake son su da arziki suke kusha. Wayar Faransa take magana cewa za ta haɗa hannu da Oman su tabbatar da cewa an yi free passage na ruwa a wannan wurin. Shi yasa wasu da yawa suke cewa wai kasashen Europe sun ce za su zo su jura Amurka, ba haka bane. Wannan yanzu shi Faransa da Oman yake so ya je munafurcin. So yanzu an gama sulhun rikici da Amurka akan Strait of Hormuz, sai a dawo yi da Faransa da Oman kenan. Na rantse da Allah, in ina shugaban Iran a wani wurin sai na wargaza lamarinsu. Kuna gani yadda Iran take fitar da sojojinta da kominta take faɗa akan kawayenta. Ka tabbatar da cewa ba ƙasa ne wanda idan kana goya mata baya za ta tafi ta barka ba wannan ƙasan bane, tana tare da kai. To barazanar me kake fuskanta da zaka je ka nemo security, regional security da Faransa? Ana abin takeici ne wallahi, fiyo takeici da rashin mutunci.
ga yana ya bata mu rai. Ka duba Iran da su ta fara zama akan wannan matsalan, ta su ta fara zama akan cewa mu ci mu yarjejeniya kaza kaza, sau Donald Trump har ya musu barazana. So yanzu Faransa ta je wai ga yana ya je na, ka duba ni abu yana daure min kai, ina suka samu munafurcin su? Wannan munafurci ne ko me da aka gaya mu. Allah ya taimake mu, Allah ya sha mu dace. Za mu ga yadda za ta kaya ci gaba, saboda haka zai tabbatar maka da wannan rikicin short of mutum ko ba karamin jan aiki bane, fita a ɗau lokaci. Kuma dama da ka ga sha'anin siyasan duniya ba a baka abu wai dan kawai ina ka ne, a'a ana baka abu sai ka nuna cewa duk sai ka kwace shi, shine gaskiyar magana. Ba a baka abu dan naka ne, kwatan abun ka kake. So normally Iran za ta ci gaba da jajircewa ta yi fada akan wannan wurin, kuma sai an mallaka mata shi saboda ta kwace shi. Ba a mallaka maka, ƙarya ne, ba adalci a wannan wurin. Shi yasa ina mamakin mu a cikin Najeriya muna magana Allah ya ba mu adalai shugaba. Ku zama adalai, ku tashi ku holding shugabanni akan, wallahi Najeriya ba za ta taba ci gaba ba sai ran da tunanin mu Hausan Arewa ya canza akan cewa babu wani adalin shugaba. Ka cire wannan a ranka. Waɗanda kake kallon su a matsayin adalai, inda a je a buɗe maka aikin da suke na zaluntan ka, wallahi zaka tabbatar da haka. Abubuwan da kake gani ka ce a'a wane yana son mu yana mana adalci, idan ka je ka ga abin da ya kamata ya maka da ka ga abin da yake maka, zaka yi takeici. Rashin sanin abin da za a iya maka ne saboda wayewanka ya kasa bayarwa, shi sa kake ganin kamar ana maka abin kirki. Ko waye ka je ka tambaya. In kaga ina fitowa ina kare wannan siyasa, gomma ne, ba wai yana delivering wai yanda ya kamata a ce yayi bane, ƙarya ne. So mu daina jiran waye su zo su mana adalci. Ka tashi ka holding shugaba, ka kwace abin ka yi maka, dole ka holding ɗinsa accountable ta hanyar protest, ta hanyar kai su kotu, ta hanyar rubuce ta hanyar ka fito media ka yada hanyoyin kenan. Baka da hanyar da ya fi su, wani wai sai zo ya ce to ya rima ina ne mafita. An jima ana ga maka mafita, kai mafitan bai kwanta a hankalin akan kwakwalwanka bane, shi yasa kake ganin sa ba mafita ba. Kullun kana jiran miracle ya zo ya faru, a saukar maka da mala'ika ko a sake turo maka da manzo ne ya zo ya kwace ma yanci, ban sani ba. An riga an baka mafita, in da ka tashi kai abin da ya kamata ka tashi kai abin da ya kamata. Ku daina zuwa kuna cewa wai me mafita. Mafita is very simple. Tashi kai protest, tashi ka fito, ka in an yi zalunci ka fito media ka faɗa, ku yi rubuce ku tura inda kuke gana an muku zalunci, ku kai kotu. Duk hanyoyi ne da zaka kwaci yancin ka, ba za ku iya yi ba sai wai protest din ma ba in kai ma ba za su yi ba ji suke yi. Ƙarya ne. Me yasa ba su son ai? Me yasa duk lokacin da kace da kai protest sai a nima a ce za a yi munafurci a turai iska? Saboda ba su son kai. To tunda ka gane ya za a yi kai shi bisa inganci, suna so ko ba su, ba wai ka koma gefe ka ce wai ai jahilai ne suna yi saboda haka ba za ka yi ba. Ka cuce kanka ne, shi yasa ake ta muku abin da ake muku. Allah ya samu dace ko. Donald Trump ya yi rashin nasara a kotu, amma wace doka ce ya shigar a kotun koli da har yayi rashin nasara? Wato Donald Trump ya cika wanda baya son bakin haure su shigo kasarsa gabaki daya, musamman ma baƙaƙen fata da musulmai. Wannan dalili ne yasa ya shigar da ƙara cewa yana so a cire cewa duk wanda aka zo aka haife shi a ƙasar Amurka to ba za a bashi automatically certificate ɗin ƙasar Amurka cewa ya zama ɗan ƙasa ba. In dai iyayensa ba haifaffun ƙasar Amurka bane gabaki ɗayansu, to ba za a bashi certificate ɗin shi ma ɗan ƙasar Amurka bane. A da kafin Donald Trump ya shigar da wannan ƙara, mutane masu kuɗi suna yin wata dabara. Idan matansu suka kusa haihuwa, sukan ɗauki matan nasu su je da su asibiti a ƙasar Amurka, inda idan matar ta haihu za a samu a ba wannan ɗa certificate na cewa ya zama ɗan ƙasa ga ƙasar Amurka. To amma Donald Trump yana so a sauke wannan, in dai ba iyayen uwar da uban dukansu 'yan ƙasar Amurka bane, to ba za a baka wannan shaidar ɗan ƙasa ba. Abin da yake so yayi kenan. Kuma yanzu kotun koli ta ƙasar ta soke wannan abu nasa, ta ce ba zai yiwu ba. Wannan doka ce wacce aka yi ta tun shekara 128 da ta wuce, saboda haka babu dalilin da zai sa yanzu a zo a canja constitution a mai da shi a ce dole sai mutum uwarsa da ubansa 'yan kasar ne sannan zai zama 'yan kasa. Ba su yarda da wannan ba, kotun koli ta soke. Amma duk da haka Donald Trump yana da damar da zai iya yin abun idan har ya shirya yunkurin canja kundin tsarin Amurka saboda wannan dalili. Saboda shi lamarinsa ya tsani duk inda bakin haure suke su shigo ƙasar Amurka in dai ba farar fata ba ne. Domin kuwa yana ɗiba farar fata daga ƙasar South Africa yana kai su ƙasar Amurka, amma baya son musulmai daga ko'ina ko kuma bakar fata su shiga musu ƙasa. A ɗan shi wadata so muna da sababbin tsare-tsare. Ku sauke manhajar domin siya data cikin sauƙi. Iran za a ma wayo. Jama'a ku zo ku ji wani sabon tsari na munafanci da shugaban ƙasar Amerika ya fito da shi. Wato idan ba ku manta ba, tsakanin jiya zuwa yau ana ta shirye-shiryen da za a sake ma Iran $6 billion daga cikin $12 billion da kasar access din kasar Iran ne da kasar America ta rike a kasar Qatar, a bankin kasar Qatar, wanda har an gama magana ma a wato sai da basa garaji zai tafi kasar Qatar ya je ya sign
su dawo da wannan kuɗi. Sai da kamar yadda kuke gani shugaban ƙasar Amerika yake fitar da jawabin cewa wannan kuɗi an fasa sake ma ƙasar Iran. Idan Iran tana so a sake mata wannan kuɗi, dole sai ta amince duk wasu sharaɗe da ƙasar Amerika za ta kafa mata akan maganar nukiliyarta, dole ta amince da su. Wato dole za su kakaba wato like sharaɗai wanda Iran ba za ta taɓa tolerate nasu ba. Iran ba za ta taɓa lamunta su ba, za su kakaba su ce Iran ta ba enrichment uranium, sai ta yi haltin in duk wani program nuclear nata da take shirin yi, duka sai ta yi. To sannan sai a bata $6 billion. Kuna ganin Iran za ta yadda? Iran ba ta san me take yi ba ne? Ha ba. A duk wanda yake tunanin ma Iran ba ta san me take yi ba ne. To in bacci yake ma ya farka, hankalin kai daina tashi. Yanzu ba ya taɓa tsammanin duk ba muna tunanin za a cimma matsaya, ashe Iran kallon su take kyar. Duk wani motsi da suke na bayan fage ne yunkurin kai mata hari, su ce a zo a yi sulhu, su kai mata hari daga baya su ce a yi sulhu, duk Iran kallon su take. Shugaban ƙasar Amerika ya fito ya ce ai Iran za a je a mitin da ita a ƙasar Qatar. Har na muku bidiyo jiya, ashe ƙarya ne. Sai da Abbas Agarace ɗazu ya fitar da jawabi yake cewa wannan magana babu ita kwata-kwata. Makareci shi ya kafa kyamara kawai da 'yan jaridu ya faɗa musu abin da ya ga dama a watsa social media. Wannan game ɗin na mun daɗi. Me ra'ayinka akai? Allah ya samu dace. Maganar banza daga gurin mutanen banza. Jama'a a jiya an cimma wata yarjejeniya na wasu kudaden Iran da aka rike musu $6 biliyan, wanda aka gama cimma da yarjejeniya, wanda ministan harkokin wajen Iran zai je ya karɓo wa'annan kudade a ƙasar Qatar. So kwatsam kawai kafin tafiyarsa sai ga wata sanarwa daga mutanen banza, mutumin banza Donald Trump ya fito yana cewa wai ai wa'annan kuɗi ba za a sake su ba har sai ƙasar Iran ɗin ta amince da wasu yarjejeniya wanda za a yi a kan uranium ɗinta, wato makamin nukiliya wanda ƙasar Iran ɗin ta mallaka. Akwai wasu abubuwa da suke bukata suke tafafaɗe a baya akan dole sai Iran ɗin ta yi, shine suke ganin cewa Iran ɗin karɓan kuɗin zai sa ta amince da wannan abin. Wannan wani irin tunani ne, tunanin banza, tunanin wofi. Kai yanzu misali ko wani ne zai baka wannan shawara, ai ka ce mai ƙarya ne, mutanen nan ba za su amince da wancan abin nan ba, gara ma mu ba su kuɗin, watakila za su sassauta mana a wani bangaren. To nan take ƙasar Iran ta fito ta ce aikin banza, dama su sun riga sun san wa'annan mutanen tun ba yanzu ba, saboda haka they are not straightforward. Kawai saboda haka kasar Iran ta ce ba ta son kuɗin a je a rike kuɗin, kuma sannan uranium ɗinta ma yanzu ta fara inganta shi, yanzu uranium ɗinta ma take tabbatar da cewa yana nan safe, kuma makamin nukiliya a sa a rai kamar ta mallaka ne ta gama, saboda everything is intact. Kawai abinda take jira lokaci, it's matter of time. Allahu akbar kabiran, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Shugaba Trump na Amurka mai abin mamaki, wani al'amari wanda aka ce ba a taɓa ganin irin shi ba a ƙasar Amurka. Amurka ƙasa ce mai tsari ƙwarai da gaske, amma halin da aka tsinci kai a ciki yanzu yana da ban mamaki. Shugaba Trump na Amurka ya bayyanu ko kuma an wallafa sabon fasfo na shiga Amurka da hoton shugaba Trump na Amurka. Sabon fasfo din na cikan Amurka shekara 250 a matsayin daula. An sa hoton shugaba Trump na Amurka, wanda shugabannin jam'iyyar Democrat na ƙasar Amurka da suka hada da tsohuwar mataimakiyar shugaban Amurka wato Kamala Harris da su gwamnan jihar California wato Gavin Newsom sun yi raga-raga da shugaba Trump na Amurka a matsayin shugaba ne da yake so ya kawo kama karya da ɗabi'u na wulaƙanci, na raini da ɗabi'u irin wanda ake yi a ƙasashe na Larabawa a Amurka, wanda ba a irin wannan ɗabi'a Amurka. Ya sa a sa hoton shi, kuma sun yi alkawarin wannan al'amarin ma an ce cin amanan ƙasa ne, saboda tauye Amurka ne, cin mutuncin Amurka ne, ba su taɓa ganin irin wannan abun ba, kuma sun ce sai an hukunta shi in ya bar mulki. Ku je Play Store soke manhajar mu na dan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Kun san shi shugaba Trump na Amurka mutum ne mai san izza, yana san isa, yana so a nuna mu duniya babu kaman shi, ba wanda ya kai shi, ya fi karfin kowa. Mutum ne wanda ko ina ya shiga sai duniya ta san ya shiga, shi haka yake.
to saboda haka ni ban yi mamaki dan ya sa a sa hoton shi a fasfo na Amurka ba abin mamaki bane, amma a ɗabi'a irin na Amurka abin kunya ne kuma abin cin mutunci, tamkar cin mutunci ne ga ƙasar Amurka a ce wani shugaba ya fito da irin wannan ɗabi'an ana sa hotunan shi ko wani abu na shi. Gaskiya irin wannan Allah ya kiyaye. In dai kai musulmi ne wanda ya imani da Allah kuma yake son ganin ci gaban addinin musulunci, yake so a ɗaukaka kalmar la ilaha illallah sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to lokaci yayi da zaka ba wa ƙasan jamhuriyar musulunci dukkanin gudunmawanka, imma na addu'o'i ne, imma na duk wata hanya da ka san zaka ba da gudunmawa don ganin ɗorewa da kuma ɗaukaka kalman Allah. To yanzu lokaci yayi, saboda a halin yanzu da nake maka magana, wato ƙungiyar NATO ta haɗa kai da Amurka da kuma ƙasan Yahudawa, wato ƙasan haramtacciyar ƙasan Yahudawa, wato Isra'ila, suna yunƙurin kaiwa ƙasan Iran hari. Sun shirya tsab domin su farmaki ƙasar Iran. To menene ƙasar Iran ɗin take cewa? Ƙasar Iran ta ce a shirye take tsab, dama duk shirinta ta yi shiri ne domin ta fuskanci kowane irin ƙalubale a duniya, in dai gurin ɗaukaka kalman Allah ne, in dai wai don musulunci ya durƙusawa kafirci ne, to ƙarya ne, to ƙarya ne. Su suna kan bakansu kuma sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Ƙasar Iran ta tabbatar da cewa ko da makamin nukiliya za a yi wannan yaƙi, to ta shirya tsaf domin ta fuskanci yaƙin da makamin nukiliya. Wannan abu ne wanda yake ka sani ƙarfi ne daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake bawa bawansa domin ya kare addininsa. In ba wannan ba, wa'annan azzalumai da kuke gani, NATO da kuma Amurka, wallahi babu ƙasar da suke fuskanta ba su kai ta ƙasa ba. Amma da yake Iran ta tsaya tsakaninta da Allah kuma tana yakin domin Allah, kaga abin ya faskara. Ka daina mamaki dan kaga cewa Iran ta tsaya tsayin daka, kuma ba abin da yake faruwa har yanzu da dukkan karfin Amerika da dukkan karfin Isra'ila ya kasa kai Iran ƙasa. To ba wani NATO. Ƙasar Amerika, Iran sun fito sun ce tabbas ko da makamin nukiliya za a yi wannan yaƙi, sun shirya tsaf, sun shirya tsaf. To mu kuma muna ba da gudunmawarmu da addu'o'i. Allah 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 ka ba ƙasar Iran nasara, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara musu ƙarfin da ka ba su da ƙarfinka domin su yi nasara, don nasararsu nasarar addinin musulunci ne. Kuma sannan bawan Allah, dan Allah kai sharing bidiyon nan, kai sharing wannan ma gudunmawa ne, kamar ka shiga filin daga ne. Idan kai sharing bidiyon ya kai ga al'umma har su kai addu'a, Allah kaɗai ya san bakin kowa. Wani yana addu'a babu hijabi, addu'an ke karbuwa. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafir. Allahu akbar kabira. Daga ranar 4 ga wannan watan za a fara jana'iza na jagoran jamhuriyar musulunci mai shahada, wato daga 4 ga wannan watan zuwa 9 ga wata za a binne shi. Hakan kuma sakamako na ɗimbin magoya baya da yake da su ne, wanda za a tafi da gawan har waje-waje daban, har da ƙasan Iraki, saboda sun nemi alfarman da a kawo musu su yi ban kwana da shi. To saboda haka za a gudanar da wannan jana'iza daga 4 ga watan nan har zuwa 9 ga wata za a binne shi. Kuma turai EU sun nema za su zo wannan jana'izar, jamhuriyar musulunci ta ce ba ta bukata, ba a gayyace su ba, kada a gansu a wurin, saboda ba hurumin su bane. Ba a gayyatan kafirai makiya Allah wurin jana'izan bawan Allah. Allahu akbar kabira, la ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake tausaya wannan bawan Allah, yake kuma ganin cewa dan gwagwarmayar addinin musulunci ne, ya yarda da shi, ya yarda da Allah da annabansa, so dan Allah ya sharing bidiyon nan, sannan ya masa addu'a na fatan rahama. Allah ya ji kansa, Allah ya bashi ladan wannan gwagwarmaya da ya tsaya a kai, na tabbatar da cewa an tsaya a kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma an kare musulunci daga tozalcin Yahudawa da Nasarawa. Da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.